kuma menene da su ne? Eh, namiji da ke da saurin kawowa da yawo kan macen shi, matarsa ta sunna bai wuce minti uku ba za ka ga ya kawo. Eh, ga mace lokaci ita kuma lokacin da na ta sha'awan ya tashi lokacin shi na shi ya kare. To wannan namijin ba komai bane, zai nemi namijin goro, namijin goro guda uku, sai ya cire bawansa, sai ya blending shi, ya tace ruwan kai wuce cup guda, sai ya zuba lemun tsami, lemun yami kwaya biyu, lemun yamin nan kwaya biyu zai matsa ciki, amma idan zai matsa ya tace ruwan lemun yamin nan, kai bari wannan tokatokan na jikinsa ya zuba cikin ruwan, sai kawo zuma kato uku ya zuba ciki ya juya ya sha da izinin Allah. Wannan kadai kai meji da zuma da lemun tsami ya hada su wuri daya. Namijin goron na zuwa ciki fa insha Allah, in ya sha, in ya zuba zuma ciki bai jin wannan. Na ba maza da yawa dewa sun fito, yar uwana ma shaida ne. In yana yin misali minti uku kan mace, to da zarar ya iya samu kamar minti 15 kanta bi rilisa da izinin Allah. 15 da izinin Allah. Kuma magani yanda kuke ganin shi yana da kankanta, amma karfin shi yana da yawa. Da zarar kuma ya kawo nan, ya kamata mai gaban sa ya kwanta, to a lokaci kuma gaban sa zai tashi. Ba shi ne namijin gurin ga sai sa namijin gurin. Kaga sunan shi ga yayi ne da shi. Na insha Allah. Kuma wannan method akwai kuma wani daban. Eh, kaman ya ake cewa gajiyawan gaba da bayan namiji, da zarar namiji ya fara sunna da mace shi ya ji gaban shi na ciwo, bayan shi shi kaga bai iya dade, zai nemi sassakin bauri. Wani itace dai da dan. Insha Allah, in ya je a cikin ganan nan bakin hanyar jirgi, wurin da ake sai da itacen nan, ya ce yana neman sassakin bauri. Sassakin bauri. Sassakin bauren. Kin san shi cikin English ko ba? Ah, ban san shi ba. Na tambaya in sha Allah. Eh, sassakin bauri baki hanyar jirgi. She ya saka kakaduro mai yatsu. Na. Mai yatsu guda daya. Ya faffasa shi. Ya kuke fadin kakaduro a cikin Hausancin ku? Kanun wanda kakaduro ga Hausan gane ne. Eh. Amma na Najeriya. Hausan. Na ne. Kakaduro sai mai yatsu biyar. Citta yawa. Na masha Allah. Citta kenan. Eh, to idan ka ce ya Hausan ganin nan. Eh, ai ina Najeriya, ai ina Najeriya da ke kallon ki sun fi yan ganin yawa. Eh, citta kenan. Mai yatsu biyar. Na'am. Mai yatsu biyar nan zai zuba, zai daddaka shi, ya dibiya. Yayi yanka itace dan sassakin bauren nan itace ne. Zai yi yanka itace su ba cikin sulba. Sai kawo shi kakaduron mai yatsu biyar ya faffasa ya zuba cikin itacen. Sai kawo kanin fari. Kanin fari gari. Garin shi cokali daya. Eh, cokali daya ya zuba ciki. Sai kawo masoro. Na'am. Cokali daya ya zuba. Shi ya tafasa shi. In ya tafasa shi ya sauke. In ya sauke shi ya huce, sai ya sa zuma ya sha. Shi kuma ya me yake mai? Shi kuma irin gajewan saurin gajiyawa wajen saduwa, da kuma shi ma saurin kawowa da kankancewan mazakuta. Insha Allah yana taimakawa. To akwai na last one kuma da dake bayi. Na last one abinda zan ba maza zan ba, saboda musamman maza na ga suna fama da sanyi. Kuma kankancewan gaba yana kawo, wato koko kenan, wato dan kano ma yana bari gaban namiji yana shigewa. Abinda dan ba shi ne kubewa. Kubewa da ake yi. Da muke cin nan. Kubewa danye. Danye. Kubewan da kanshi ai yayi kama da zunduru. Kubewan nan zai nemi kwaya biyar. Sai ya yanka ta ya zuba cikin ruwa. Idan ta tafasa ya sauke, sai ya zuba cikin cup, ya tace ruwan. Ake bukata, sai ya zuba zuma shi ma, wato cokali uku kenan, kato uku ya sha. Kullun yana yin haka, kullun wannan zai ta yi.
zai ga gaban shi yana girma, to in ya ga gaban yana yawan girma, yana yawan girma, in ya kai ya ga kamar yanda yake son girman sa kenan, sai dakatar da shan shi. Binda zai yi mata ko ta mata ba ta inda tace ce ni ya ta girma gari ai kai ma kar wala ne na rawa ba. Insha Allah na karshe abin da zan yi fadi kenan. To yanzu jama'ar ku saurara.